wannan application iPhone ne. Ya za ka sa application iPhone a wayanka, haka za ka sa application iPhone a cikin wayanka kuma ke amfani da shi kamar yadda ka san yadda ake sauko da icon na iPhone din da sauransu. Ya za a kai wannan? It's very simple. Haka ka bi mu cikin wannan bidiyon daga farko har karshe ga yadda yake. Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Sunana Sadiq Sali wanda aka fi sani da Sadiq Kawaje. In yau ne farin zuwanka da laka kamar ka danna mana subscribe don samun sabon bidiyon mu za mu dinga daura. Wannan karan na zo maka da yadda za ka amfani da irin application na iPhone a cikin wannan wayar taka, ko ya ce maka irin abubuwan da ke saukowa daga sama icon na iPhone. So haka wannan application din za ka same shi a Telegram. So za ka same shi a Telegram mu, so za mu ajiye ma link din shi a cikin Telegram mu. In ka je Play Store ka ce za ka yi download din shi, na sayarwa ne, za ka iya saya in kana so. A can $1 ne ake saidawa. To in kana son namu, tunda muka biyo ta inda na shiru dai, za ka same shi sai ka yi download din shi. In ka ɗauki sunan shi ka je Play Store mace sai ka dawo. So farko dai za mu nuna maka yadda ake amfani da wani application din shine kawai sai za mu shiga control center sunan shi. So control center, so wannan control center din za mu nuna maka yadda ake amfani da shi. It's very simple application da ka amfani da shi. Na farko za ka ga yadda aka yadda ka ga irin wannan abubuwan suke, ko kowanne za ga screenshot kan ka san su kai kan na iPhone ne, mutum zai ce a wannan iPhone ne an shi su kaza da sauransu. So wannan da ci kullum, so nan wurin kunnawa kenan, in kai haka ka kashe, in kai haka ka kunna kenan. So kana son ki zaka iya canza shi wayan abubuwan, zaka iya zuwa nan ina yake left and right and what and say gashi nan. In ka danna left zai koma in ka danna left zai koma nan, so in ka zaka dinga ganin shi a nan kenan. So wannan sun dame ne sai an ba su good, to an ba ku shikenan. To wannan ne fa daya. Okay, to ya gani zaka iya zuwa right sai ka danna right shine nan. In kana son kuma zaka iya danna button. Button shine kasa kenan, so za su ringa tasowa daga sama. So zaka iya yin abubuwan da kake son, kunna data, a fly mode, a kunna waka, komai na application na iPhone da sauransu. So da sauransu zaka yi. Zaka iya zuwa kuma nan ka duba seti shi da sauransu. Ga nan akwai irin seti irin abubuwa haka da yawa da application din ya zo da shi da sauransu. Da application din ya zo da abubuwa da dama. So zaka iya zuwa ka kaseta su ka duba, zaka iya zaba music a wani player kake son ka kunna waka. Ka gansa anan, kaga player duk waƙoƙin da player da nake da su. So na zaba wannan music, so kaga kai tsaye kenan. Background image, so zaka iya sa wallpaper da kake so a wajen da sauransu. Zaka iya sa wallpaper da kake so a wajen. So zaka iya zaba, ni ban da ra'ayi, amma kai zaka iya zuwa ka zaba ana irin da sauransu. Hagan zai nuna maka ka je ka zaba da sauransu. Akwai wallpaper da zaka ringa sawa, ka gani wallpaper na wayan ka kai tsaye ya fito a ciki. So hagan shi ya fito yanzu kai tsaye na waya ta ne, ka gan shi ya fito. So hagan shine in kawo waya, ka gan wallpaper dake cikin wayata, alright, shine kai tsaye. So zaka iya zuwa in kana son, akwai wasu a kasa ma da yawa, selected from gallery. So wannan transparent da abin nan irin abu light haka. So sai kuma nan switch and showing and control center, shi ma zaka iya canza wasu abubuwan da kake so a nan da sauransu. So nan kuma wurin karawa da ragewa, irin ya kake son application din ya zama, ya site din kake so ya zama, irin kana so ya zama babba ne ko karami kake so ya zama. To anything dai wanda kake son ka zama a ciki kake son zai iya samu. Kaga zaka application ba edition ba komai, saboda asalin application na saidawa ne. Wannan shine takaicin wannan bidiyo mu. Wannan application ya burge ka, ka taimaka ka danna mana like, kai mana share. Mun gode sosai, sai mun next bidiyo insha Allah.